giman nan kake nema ka sarika to ni na da inda zan tura kai in tura ka nan dutsen ma ba sai ka je da nisa ba. Su da ma jira suke sai in tura ka can aje ayi alaji, wallahi ko alaji in tura ka wajen masu suka yi su suka kake so a su suke ka ka gane ai. Don Allah ina son isar da sakon nan ga duk mai sauraro na, dan girman Allah in za ka nemi muƙabala ko rigima ko hayaniya kar ka neme ni, ban iya ba wallahi. Idan kana da majalisi na ilimi irin wanda nake da shi wannan, je ka zauna kai ta karantarwa, ni kuma ka bani a majalisi na ilimi in karantar bakin gwargwadon abin da Allah ya hore mani. Idan za ka iya sauraro na ka saurara, in ba ka iyawa ka bari. Don Allah kowa ya je abin da yake ganin shi ne daidai. Wannan ita ce shawara ta, ita ce kuma nasiha ta ga wanda yake ganin ni dai Allah ya sa ina da mutunci, ba ni so in ci mutuncin mai mutunci. Don Allah ya haƙuri. Amma dai Qur'ani mu ya isar mana komai. Wannan magana ba za mu gushe muna faɗa, ba za mu gushe muna nanatawa. Al-Qur'anin nan ya isar mana komai. Dukkanin abin da za ku faɗa yanzu to kun daɗe ba ku faɗa ba. Kuma ƴan uwa ina ƙara ba ku haƙuri. Duk lokacin da aka tsokano zuma to za ka ji harbinta ma na musamman ne, harbinta mai zafi to masu suka ya tsokano su, to duk harbin da za su yi Allah ku yi haƙuri ku jure, kada a biye masu dan Allah, ku bar su su ji da dukan da ya ishe su. Mu iyakan mu dan tattaba muke sama sama. Allah ka iya mana da iyawarka. Wani abu ne wanda ake cewa kumburi ga doki, sakiya ga raƙumi. Sun san wanda yayi laifin ai sun san wanda ya taba su, amma akan wa za su huce? A kaina. To ba komai, in dai naka ne ya ja ma to da sauki. Matsala shine dan uba ya ja maka abin da kai baka ji baka gani ba. Don Allah ku daina damuwa da damuwa su baki daya, kawai dai a tafi. Mu dai Qur'anin ne ya gamsar da mu, ya wadatar da mu. In kana ganin har yanzu ba mu gane shi wato muna addu'a Allah ya ganar da mu ya kuma ƙara ganar da mu. Kai ma muna addu'a Allah ya ganar da kai, kuma insha Allah ta'ala za ka fahimta, za ka gane. Gama dai mafi rinjaye wallahi sun fahimta, wallahi sun gane, sun sani. Me yasa kaga an tashi tsaye gadan gadan? Saboda sun fahimci ana masu zare daidai, ana masu ɗauki daidai. Ka gane ai, wanda duk ya ga matarsa ta tusa shi gaba ba hujja to sai ya fito mun bari ya ta bala'i Allah ka iya mana da iyawarka. Fatawalla anhum, juya ka